بالله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدرسات سادوا ولا مسألة في نتارة بركة مسألة بوجي أجهر بوجي ولا يمجي لثلاثة يوم وتر رمضان في جرع النبي صلى الله عليه وآله وسلم wanda kuma muna cikin tafsir surat Taha, wanda muka tsaya akan aya ta 58 ko da tara aya ta 59, saboda haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya a jiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى. الله سبحانه وتعالى يتشي قبا دباب دابار النبي موسى عليه السلام دهد ورسل فرعون دابين دي بيوبا يوانا غدوا أجيب من جيشيوا. الله سبحانه وتعالى ينا قيا والنبي صلى الله عليه وآله وسلم wanda haka yana nufin yana gaya wa al'umma duka cewa Allah ya nuna wa Fir'auna dukkan wata aya, dukkan wata mu'jiza da annabi Musa alaihi salam ya zo da ita, Allah ya nuna wa Fir'auna. Amma Fir'auna saboda girman kai da kafirci da tsananin kiyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi watsi da waɗannan mu'jizozi bayyanannu, ya ƙaryata annabi Musa alaihi salam, ya ƙi yin imani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi Musa da shi na gaskiya, ya ƙi kuma yadda ya saki Banu Isra'ila waɗanda yake ɗaɗɗaure da su, har ma ya shiga kurari yana cewa annabi Musa alaihi salam, aji'tana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa, yanzu ka zo ne domin ka fitar da mu daga ƙasarmu da sihirinka ya kai Musa. Falanatiyannaka bisihirin mislih, to tabbas haƙiƙa za mu zo maka da wani sihiri irinsa. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, to sai ka sanya mana wani lokaci tsakaninmu da kai wanda ba za mu saba masa ba kai ma haka, kuma ya zamo wuri ne tsakatsaki. To shi ne annabi Musa alaihi salam ya karɓi wannan ƙalubale da Fir'auna ya yi masa, na ya ba da lokaci ya ba da guri, wanda kuma gurin ya kasance guri ne da kowa zai iya zuwa daga ko'ina ba tare da wahala ba. Annabi Musa alaihi salam ya ce da shi maw'idukum yawmuz zina, alkawarinmu da ku shi ne yawmuz zina, ranar ado, ranar idi, wato ranar da mutane suke fita ko kuma Misrawa suke fita domin idinsu. Wa an yuhshara an-nasu duha, kuma a tattaro mutane da hantsi.
annabi Musa alaihi salam ya ambata musu yawmu zina domin lokaci ne sananne, ranar su ce ta idi sananniya, ba wanda bai san da ranar ba, bai ce ranar talata ko laraba ko alhamis ba, wanda wani zai iya yamanta ko ya ɗauka alhamis bai zuwa ko ta sama ko ta samanta, a samu saɓani wajen fahimtar ranar. Sai ya faɗi ranar da kowa baya manta da ita, ita ce ranar idi, kowa ya san ranar idi, kuma kowa a shirye yake a wannan ranar ya fito waje domin ya ga abin da yake gudana, domin a haɗu a yi murna. Sannan kuma ya ce ranar idi, domin a ranar idi suna da wurin da suke haɗuwa su tattaru gaba ɗaya domin su gudanar da bukukuwan idi. Kaga ansar annabi Musa alaihi salam ta kunshi tantance lokaci, na farko dai karɓar alkawarin wannan ƙalubale da Fir'auna ya yi masa na cewa ya sanya lokaci da za a fito a yi taho mu gama tsakaninsa da matsafan shi Fir'auna, a gawa cikinsu ya fi ƙarfin tsafi, ko kuma a ga shin da gaske ne annabi Musa abinda ya zo da shi mu'jiza ce, aya ce, ko kuwa a shi ma tsafi ne. Haka ya karɓi wannan ƙalubale, kuma ya yarda a zo a gwada ƙwanci. Abu na biyu cikin ansa annabi Musa alaihi salam yawmun zina, ya tantance musu lokaci, domin ranar idi sanannen lokaci ne ga kowa. Sannan abu na uku ya tantance musu wuri, domin abu ne sananne a lokacin a cikin ƙasar Masar kakaf, an san inda ake taruwa a yi bukukuwan idi. Sannan da ya ce wa an yuhshara an-nasu duha, a tattara mutane lokacin hantsi. An duk sanda ake a tattara mutane, da babu shakka ba zai yi a tara mutane ba sai an san ina za a tara su. Don haka batun a tara mutane yana nuna cewa akwai wani wuri sananne. Da wannan ansa ce takaitacciya annabi Musa alaihi salam ya bayar, amma ta kunshi dukkan bukatun da ake da su, ko kuma ƙalubalen Fir'auna yake bukata. Annabi Musa alaihi salam ya nemi a tara mutane duha, wato lokacin hantsi yana farawa daga lokacin da rana ta fito ta yi haske, shi ne lokacin walaha, har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, wanda shi ake kira lokacin walaha, lokacin hantsi. Don haka annabi Musa alaihi salam ya ba su wannan lokaci, kuma tantance musu wannan lokaci yana nuna cewa annabi Musa alaihi salam yana son kowa da kowa ya fito, domin lokacin hantsi ba lokaci ba ne da za a ce kowa ya bar gidansa, don haka labari zai isa wa kowa yana gida. Da cewa yi da azahar ko da la'asar tana yiwuwa lokacin da za a je ana shela wani ya riga ya fita baya gida, amma idan da hantsi ne to wani lokaci kowa yana gida, yana shirin in mai fita ne yana shirin ya fita. Saboda haka su kashe ta. Saboda haka annabi Musa alaihi salam ya ba da wannan lokaci, har ila yau ya ce da su lokacin hantsi lokaci ne wanda yana da tsawo, wato a samu isasshen lokaci da za a gabatar da wannan gasa tsakaninsa da waɗannan matsafa. Wataƙila idan da ya ce da rana ko da azahar, wataƙila a buƙaci ƙarin lokaci, kuma a ce yanzu lokaci ya ƙure sai a haƙuri. Idan suka kula cewa yadda al'amarin yake tafiya ba su za su yi nasara ba, suna iya kawo kuma tarnaƙi a ce abin bai cika ba a dakata a nan, kuma shi kenan daga baya a iya yin komai. To amma ya kace da safe ne za a fara, to kaga ana da isasshen lokaci har zuwa yamma, in aka yi ba a kai ga cimma wata abin da ba a ƙara lokaci. Wannan duk yana daga cikin hikimar yin wannan. Sannan annabi Musa alaihi salam ya sanya wannan lokaci domin lokaci ne da rana
wato bata yi zafi matuka ba, bata kwalle ba yadda mutane ba za su iya fita ba, ba kuma kuma ba lokacin yamma can ba da duhu ya fara yi, wanda shi ma zai iya hana a ga abin da yake faruwa sosai. Saboda haka dai zaben wannan lokaci zaɓi ne wanda yake yayi daidai da cewa Annabi Musa alaihi salam yana ji da cewa da gaske yake, kuma yana sha'awar a ce kowa da kowa ya samu halartar wannan wuri, kuma ya ga abin da zai gudana a wannan wuri daga farko har ƙarshe ba tare da wani abu ya ɓoye masa ba. Wannan shi ne sha'anin mai gaskiya. Haka al'adar mutumin da yake da gaskiya take, koyaushe al'amarinsa a fili suke a ƙarara, babu wani ƙumbiya-ƙumbiya, babu wani ɓoye-ɓoye. Yana son a yi komai a gaban mutane, yana so a faɗi komai a gaban jama'a, don yana da tabbacin cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne. Duk yawansu, duk irin goyon baya da suke gasana da shi na Fir'auna, da dukiya da suke da ita, da mulki da yake hannunsu, ya tabbata Allah subhanahu wataala yana tare da shi, yana gani, yana ji, kuma zai tsaya masa, kuma tsayuwar Allah subhanahu wataala tare da bawa ta fita kowa. Daman ya gaya masa inna ni ma'akum asma'u wa ara, ku je ku tunkari Fir'auna, ina tare da ku, kuma ina ji ina gani. Allah yana tare da Annabi Musa da Haruna alaihi wassalam, da taimakonsa da kulawarsa da nasararsa. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam baya bukatar a kawo wani abin da zai sa har ma a cewa ko baya da gaskiya, yana so a koye wasu abubuwa, a yi su kwaro-kwaro a bainar jama'a yadda kowa zai gani. Sai sa ce makanin suwa, wurin da yake tsaka-tsaki, yadda kowa zai iya zuwa, wani ba zai ce masa nisa ba. Sannan kuma in ya zo guri ne wanda in ya tsaya, duk inda ya tsaya zai riga hango abin da yake gudana, ba wani tudu ba ne, ba kuma kwari ba ne wanda zai hana wani gani. Ya zaɓi yawmun zina. Yawmun zina shi ne wani ita ce babban ranar wato sallah, kuma ce ranar idi ta mutanen wato ƙibdawa, mutanen Fir'auna. Shi ne ranar da suke kira yawmun kasrul khalij. An sani cewa a Masar akwai ƙoramar Nil, tana da wasu lokuta da ƙoramar takan cika. Akan sa makarai domin kada ruwa ya ambaliya ya lalata wa mutane dukiyoyinsu ko gidajensu. To akan sa makarai a Nil. To akwai lokacin da Nil ɗin yake cika, ya cika, kuma sauran gonaki da suke nesa da shi suna buƙatar ruwan da za a yi noman rani. To sai sukan sanya wannan lokaci ya zama lokacin idinsu, a zo sai a cire waɗannan makaran. Da aka cire makaran wannan, sai wannan ruwa na Nil ya kwarara ya je ga gonakin da suke nesa da shi, domin mutane su samu abin da za su shayar da dabbobinsu, su kuma shayar da shuke-shukensu. To wannan rana takan kama ɗaya ga watan ɗaya na kalandar ƙibdawa. Akwai kalandar su safin shekarar su, akwai watan farko suna kiran shi watan Tut, wanda yana kamawa ne a ɗaya ga watan abin da 11 ga watan Septemba. 11 ga watan Septemba shi ne ɗaya ga watan Tut, wanda shi ne kuma watan farko na wato lissafin shekara, wato kalanda ta ƙibdawa. To wannan lokaci ne da ruwan Nil yakan cika, ya cika ya kai ganiyarsa. To sukan yi biki domin ɗauke wannan makaran, domin ruwa ya kwarara ya je duk inda suke bukata. Haka wannan ita ce yawmun zina ɗin da Annabi Musa alaihi salam ya ce a sanya ta zama ita ce ranar da za a haɗu kowa da kowa, ya zo kada a ɓoye ba kowa. To wannan bayanin duk ya gudana a fadar Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam da kuma sauran manyan fadawan da suke gurin. Fir'auna ya nemi a kawo masa aya, aka nuna masa sanda da hannu, ya ce bai yadda ba, tsafi ne, kuma manufar Annabi Musa ba mai kyau ba ce. Manufa ce ta yazo ya yaƙi jama'a, ya kwace mulki, ya kore ƙibdawa daga ƙasarsu, ya danka mulki a hannunsa shi da mutanensa Banu Isra'ila. Da haka ya tuhume shi, ce kuma abin da ya zo da shi na tsafi suna da wanda ya fi tashi. Ya nemi ya ba da lokaci Annabi Musa alaihi salam, ya ce ya ji ya gani, ya ba da wannan lokaci. Saboda haka wannan faifan ya ƙare. Haka batun wannan tattaunawa a fadar Fir'auna ta ƙare daga nan. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana fatawar la Fir'auna.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى. الله سبحانه وتعالى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى sai Fir'auna ya juya ya je ya hadu makircin sa sannan ya dawo sun ma ata sannan ya zo qala lahum Musa annabi Musa ya ce da su wailakum kai can ku la taftaru ala Allah kadhiban kada ku kirkariya ku dangana wa Allah fa yushitakum bi azabin sai ya halaka ku da wata azaba wa kad khaba man iftara kuma duk wani wanda ya kirkira ƙarya ya jingina wa Allah ya tabi. Wato anan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa bayan waccan tattaunawa da lokaci da annabi Musa alaihi salam ya sa wa Fir'auna, sai Fir'auna a wannan lokacin ana gama wannan taro ko ana gama wannan zama sai ya fara shirye-shirye, bai tsaya ya yi ƙasa a gwiwa ba domin shi karan kansa ya san al'amarin ba ƙanƙani ba ne, za ka bai ɓata lokaci ba, shi ya sa aka yi amfani da fata walla, ma'ana ana gama wannan sai ya juya kuma ya shiga shirye-shirye ta yaya za su fuskanci annabi Musa alaihi salam. Don haka ya fara tura manzanninsa zuwa garuruwa daban-daban cikin garuruwan Masar domin a tattaro masa dukkan wani ƙwararren matsafi da yake ji da kansa. Kamar yadda Allah ya gaya mana wa qala fir'aun tuni bi kulli sahirin alim ko a wata qira'a bi kulli saharin alim, ku zo ku je ku zo min da dukkan wani ƙwararren mai sihiri masanin tsafi a tafi a zo mana da shi. Saboda haka sai ya tafi ya shiga shirye-shirye. A nan za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ce fatawalla fir'aun fa jama'a kaidahu, alkaid shi ne shirya makirci a ɓoye, shirya makirci a ɓoye shi ake cewa alkait, yadda mutum zai ci galaba akan abokin husumarsa ko abokin hamayyarsa, amma ya shi tsare-tsarensa a ɓoye ta yadda ba za a wato ɗaya ɓangaren bai san me yake tsarawa ba. Wannan shi ne abin da ake cewa alkait. To Fir'aun ya shiga shirye-shiryen salon da za su bi wajen wannan karawa da annabi Musa da Haruna alaihi wassalam, da irin hanyar da za su bi wajen su ga cewa matsafin da za su gayyato sun yi galaba, kuma su nuna wa mutane cewa annabi Musa alaihi salam ba gaskiya ya zo da ita ba, maƙaryaci ne, matsafi ne, kuma tsafin ma da ya zo da shi ba na a zo a gani ba ne, akwai na waɗanda suka fi shi iya tsafi. Sannan a yi ƙoƙarin gamsar da mutane a kan wannan cewa Musa ba komai ba ne shi. Wato ko da kuwa annabi Musa alaihi salam zai zo da wani abu na a zo a gani ko kuma ya zo da aya da wata mu'jiza, to Fir'auna yana ta shirye-shiryen yadda za a yi mutane kar su fahimci wannan. Wannan shi ne jam'ul kait, wato yadda za su yi nasarar su ta bayyana ko da kuwa ba su ci nasarar ba, wato ko da ba su ci ba sun ci, ta yaya za a yi haka. To wannan tsare-tsaren shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo kaidi. To wani abu ne sananne ne a usulubi na munazara, da yadda za a tattauna ko a yi muƙabala ko a yi wani wata gasa tsakanin wasu ɓangarori guda biyu, to kowanne yana ƙoƙarin ya tsara wa ɓangarensa yadda nasarar za ta zama ta ɓangarensa, yadda zai yi ya murƙushe abokin husumarsa, abokin hamayyarsa, yadda zai nuna cewa abokin hamayyarsa bai isa ba, nashi shi ne ya isa. Don haka zai yi ƙoƙari ya ga ya tattago abubuwan duk da za su ɓata ma wancan suna, ta yadda za su ɓata masa suna su ya fito da hanyoyi na masa yarfe da ɓata masa dukkan wasu al'amuransa, ta yadda in ya shigo filin ma yana iya ma rikicewa ya kasa yin komai, ko da kuwa shi yake da gaskiya ba ma yi wasu shirye-shiryen da idan ya zo da gaskiyar sai ya kasa ma yadda zai bayaninta. To duk wani yana daga cikin shirye-shiryen da wannan kalma ta kaidi ta ƙunsa.
wato dukkan wata hanyar da za su sun yi nasara to za su yi wannan. Allah ce fajama'a kaidahu, fajama'a kaidahu sai ya dauka fajama'a ahla kaidihi, ya tattara waɗanda da su ne zai yi wannan makircin, su ne matsafa. Da kamar yadda ya zo a cikin wata aya, fajumi'a sahratu li miqati yawmin ma'lum, aka tara wato aka tara matsafa a wannan lokaci na idin da yake sananne shine ranar idi. Ko kuma ya zama na aljam'u, anan an yi amfani da kalmar jam'u ana nufin wato hada hankali da hada tunani da fito da wata hanya ta bai daya wacce da ita za a fuskanci annabi Musa alaihi salam. To yayin da mutum zai abu ya tsara abin yadda jadwalin yadda zai gudanar da abin daga farkon sa zuwa ƙarshe, wannan shi ma ana kiransa jam, kamar yadda Allah ya ce cewa fajibi wa amrakum wa shuraka'akum, wato ku hada al'amarinku guri guda, ku hada tunaninku guri guda. To haka annabi haka fir'auna ya tattara wato dukkan wasu matsafa waɗanda yake ganin cewa sun kware, sun yi zurfi kwarai da gaske a cikin sha'anin tsafi, kuma a shirye suke za su iya tunkarar annabi Musa su kunyata shi a gaban jama'a. Kuma ya tura kamar yadda annabi Musa alaihi salam ya nema cewa a tattaro mutane daga ko'ina, don ma aka tura ɗan shela ko masu shela suka shiga garuruwa, birane da ƙauyuka domin a tattaro mutane su zo su halarci wannan lokaci. Waƙila linnasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-sahrata in kanu humul ghalibin, aka aika mai shela, mai shelar ma abinda yake nuna wa mutane tun daga gida su fito da shirin cewa za a kayar da annabi Musa, kuma za a bi matsafa, ba wai za a je a gwada a ga annabi Musa ne mai gaskiya a bi shi ko matsafa ne masu gaskiya a bi su ba. A tun daga yadda sanarwar ta fita ta nuna cewa Fir'auna a shirye yake yi maguɗi ya tabbatarwa da kansa nasara, ya ce mutanensa su suka yi nasara, ce lila linnasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-sahara, dan me zai ce la'allana nattabi'u al-haqqa ba, mutane shin za ku halarto, za ku tattaru? Ana nuna wa mutane ma abin ba wai tilastawa ake yi ba, amma dai ana kwadaitar da mutane su fito domin a yi nasara a bi matsafa, in kanu humul ghalibin, in sun zamo su za su yi nasara. To wannan shine abinda Allah subhanahu wata'ala ya takaita mana shi a cikin wannan takaitacciyar jumla, a nan ba tare da an fasa ba, saboda a wasu gurare Ubangiji subhanahu wata'ala duk ya fasa wannan bayani, kawai sai aka ce fata wallahi fir'aun fa jama'a kaidahu thumma ata, cikin kalmomi guda uku dukkanin sun kunshi dukkan waɗannan abubuwa da muke bayani. Tawalla fir'aun, ya juya ya koma ya yi shirye-shirye, ya tara kaidinsa, ya tara mutanensa, ya gayyato jama'a, duk wasu abubuwa da ake ga ana bukata a lokacin da ya yi. Thumma ata, sannan ya zo. Thumma, za mu ga an zo da thumma take nufin akwai tazara tsakanin tattara kaidin, an ɗau lokaci, ba wai daga fita kawai aka ce an gama komai ba. Thumma tana nuna tarahi, kaga waɗancan fatawalla fa jama'a, da nuna cewa a lokaci guda yake yin waɗannan ayyuka, yana ana gama wannan zama a fada, da gama shirye-shiryen za a yi abin nan sai kawai ya shiga tanadi, ya shiga tanadi, ya shiga hada makirci, aka ɗau lokaci yana yin wannan shirin kafin zuwan ranar. Thumma, to bayan ranar ta zo a ta, sai ya halarci wannan wuri shi da mutanensa, suka haɗu a wannan wuri da shi da fadawan, manyan fadawansa da manyan masu riƙe da bukami a cikin gwamnatinsa. Akwai yiwuwar ya kasance wannan guri fili ne wanda yake a gaban fadarsa, wato an saba a yi taron a nan, shi kuma watakila ya saba fitowa a irin wannan ranar shi da iyalan gidansa da mutanen gidansa da manyan fadawansa da manyan jagororin al'umma na abin nan, shugabannin al'umma na Masar, a zauna a kawo masu wasanni iri-iri, suna wasanni ana gani, a ci a sha, a yi murna, a yi farin ciki, a yi nishaɗi. Ta yi wani taro ne da nama an saman shi, shi ya sa aka kira shi miqati yawmin ma'lum, lokaci ne sananne, dama akwai shi,
haka wannan bisa al'adar nan sarakuna ta wannan lokaci zai wa Fir'auna yana yin wannan shi ma ya halarci wannan guri ya zauna. To a lokacin aka jira zuwan matsafa wanda sun iso ila nan suka kwana an kai su masauki sun kwana ana jiran hantsi rana ta dan daga sannan a zo kamar yadda aka yi wa Annabi Musa alaihi salam alkawarin za a hadu la nukhlifuhu nahnu wala anta mu da kai kada mu saba wannan alkawarin saboda haka sun zo a shirye yanzu su ake jira su iso saboda haka da suka iso kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana falamma ja'a as-sahara qalu li fir'aun a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin suna zuwa farko abinda suka tambaye Fir'auna to in mun yi nasara za a biya muradan mu sun san Fir'auna mugu ne yana iya sa su aiki karshe ya cinye ladan ya hana su sai suka fara kawari to a inna lana la ajran kunna nahnu al-ghalibin domin kalmar falamma tana nuna cewa wani abu shi suka fara yi a cikin suratul a'raf ayat ta zo babu falamma waja'a as-sahratu fir'aun qalu inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin qala na'am wa innakum la min al-muqarrabin haka ayat ta zo a cikin suratul a'raf babu falamma ba a cikin suratul shu'ara zai falamma wanda yake nuna cewa waccan magana da ta zo cikin suratul shu'ara ta wakala ne yayin da suka iso suna isowa ta ce farkon abinda suka fara nema su sani daga wajen Fir'auna cewa tabbas za su yi masa wannan aiki amma suna so su samu tabbaci su samu garanti cewa fa ba aikin banza za su yi ba don aikin da ya tattago su su yi ba karami ba ne shin zai biya su to shine shi kuma a nan domin ya kara musu karfin gwiwa sai nuna cewa ba maganar ma biya ba suna da bonus ce a inna lana la ajran in kunna qala na'am wa innakum idhan la min al-muqarrabin ba maganar lada a biya ku tafi ba a'a daga ranar kun zama yan makusanta kun zama yan gaban fada saboda haka kaga wannan yana nuna cewa Fir'auna ya dauki abin da girma kwarai da gaske kuma a shirye yake ya sadaukar da duk abin da yake ganin zai sadaukar da shi wajen ya ga yayi nasara ya karya wannan gaskiya da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita shirye Allah yake cewa qala lahum Musa ويلكم لا تفتروا على الله لا الله كذبا موسى يجي دسو ويلكم كايچنكو لا تفتروا على الله كذبا kada ku yi wa kada ku kirkira wa Allah ƙarya wato annabi Musa alaihi salam ya fara da yi wa waɗannan matsafa wa'azi wannan lamiri na lahum yace musu suwa suwa zai yi yana nufin ya ce musu wato su waɗannan matsafa zai kuma iya ɗaukan cewa ya ce musu wato dukkan waɗanda suke wannan guri tun daga shi kansa Fir'auna da su matsafan da kuma sauran fadawan Fir'auna da duk waɗanda suka halattu wannan guri waɗanda suka zo da niyyar su ga an murƙushe Annabi Musa alaihi salam da gaskiyar da ya zo da ita zai yi duk gaba ɗayan su ne lahum ɗin da ake cewa ya gaya musu su duka da Fir'auna din da su matsafan nasa da jama'arsa da ya tattaro domin su ga ƙarshen zai iya yiwuwa kuma idan muka dubi wasu ƙara'in da suka zo a cikin ƙissar cewa Annabi Musa alaihi salam wannan maganar ba a wannan filin aka yi ta ba an yi ta ne a wato Annabi Musa alaihi salam ya faɗa wa matsafan ne shi da su kila ya sun shigo gari an kai su masauki da sassafe kafin lokacin hantsi ya same su a gida da shi da su suka yi magana a wannan lokacin yake gaya musu wannan magana cewa to fa su ji tsoron Allah kar su kuskura su ce za su je su daure wa ƙarya giddi su daure wa shirka da kafirci giddi da zama da su da su za a yi amfani wajen a rushe ƙarya su sani cewa duk wanda zai yi wannan to Allah ba zai yi bar shi ba zai halaka shi kuma zai tabi haka sunnar Allah ta kasance a baya Allah ya yi wa waɗanda suka yi irin wannan abu nasu irin wannan hukunci na halakarwa da kuma tabarwa
su ma idan suka ce haka za su yi Allah zai musu wannan haka yace da su wailakum la taftaru ala allahi kadiban fayusitakum bi'azabin waqad khaba man iftara kai can ku kada ku kuskura ku ce za ku yi wa Allah ƙarya sai ubangiji ya halaka ku da wata azaba kuma dukkan wani wanda yake kirkirar ƙarya jingina wa Allah tabewa yake yi baya nasara to yana yi wa annabi Musa alaihi salam ya fada musu wannan shi da su ne ba a gaban Fir'auna ba wataƙila abinda zai ƙara tabbatar da wannan shine maganar da Fir'auna yayi bayan an yi abinda aka yi sun kawo abinda suka kawo na tsafin su annabi Musa alaihi salam ya ziyarci sandarsa ta haɗe abinda suka kawo na tsafi su kuma sun gamsu da gaskiyar annabi Musa alaihi salam sun faɗi su yi masa sujjada sun bayyana imanin su ga Allah subhanahu wataala idan za a tuna abinda Fir'auna yake cewa a wannan wuri amantu bihi qabla an azana lakum inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahliha fasawfa ta'lamun Fir'auna yake cewa yanzu kun imani da shi kun yi imani da shi tun gabanin ba ku izini lalle wannan wani makirci ne ko kulla a cikin gari domin ku fitar da mutanen garin nan daga gasarsu kuma ba za ku yale ku ba za ku sani Fir'auna zai faɗi wannan maganar watakila bayan ya ji labarin cewa sun haɗu annabi Musa ya same su da haka yake cewa wannan haɗuwar da suka yi wani makirci ne suka kulla kuma nan gaba za mu ga cewa daga wannan wa'azi da annabi Musa alaihi salam ya yi musu za mu ga sun shiga tafka muhawara a tsakaninsu fatanazau bainahum amrahum suka shiga tafka muhawara a tsakaninsu wa asarru najwa suka gana a asirce wannan cewa sun shiga tafka muhawara ba zai yiwu ba a ce an zo filin daga anan Musa ya yi musu wa'azi kuma su ci gaba da tafka muhawara a gaban Fir'auna ga jama'a tun daga nan ai daga lokacin mutane za su ga cewa sun karaya haka wannan zai yiwu ne idan ya kasance a wani wuri suke su kadai suka ji wa'azinsa za su ci gaba da tattaunawa suna muhawara cewa wannan abu ya yake mutumin nan matsafi ne ko matsafi ba ne me ya kamata mu yi muka ya kamata mu shigo ƙarshen kissar za mu ga cewa wato ƙarshen wannan faifan za mu ga cewa Allah gaya mana cewa su da kansu suna ba wa kansu shawara fajibi wa amrakum thumma tusaffa ku haɗa wato ra'ayinku guri guda sannan ku taho sahu ku gano da ba a gurin ba ne daga wani guri ne za su gama shiri sannan su taho su shigo wajen wannan gasa ko wajen wannan muƙabala su fito su zo sahu wannan duk yana nuna maka cewa waccan tattaunawa ko kuma waccan wa'azi ya wakana ne ba a filin dagar ba tsakaninsu da annabi Musa alaihi salam ya gaya musu cewa wailakum kai canku kalmar wail tana zuwa da ma'anar addu'a wato mummunar addu'a wato ayi wa mutum mummunar addu'a a ce azaba ta tabbata gare shi ce wailun likulli humazatin lumaza azaba ta tabbata ga dukkan wani wanda yake mai zinde mai yafice ba kalmar wail takan zo da wannan ma'ana kalmar wail wato takan zo da ma'anar wato a tsoratar da mutum azabar ana gaya masa cewa idan ya ci gaba da abin da zai to akwai azabar da za ta iya kasancewa tare da shi wato ba addu'a ba tsoratarwa ko ta zo ma'anar addu'a ko ta zo ma'anar tsoratar da mutum azaba ko ta zo da ma'anar wato nuna mamaki game da yadda wani zai kama wani abin da ya tabbata ya san ba haka yake ba ko wani abu mai hadari amma ya tinkare shi to aka yi amfani da kalmar wail dan a nuna mamakin al'amarinsa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Basir wail ummihi musa'ira harbin law kana lahu ahad ta wail ummihi kaga anan ba azaba yake kirawa Abu Basir sahabi ne lokacin da
ya gudo daga mutanen Makka bayan an yi sulhu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka cewa babu yaki tsawon shekara 10 tsakanin su. Sannan duk wanda ya gudo daga cikin mutanen Makka, wato daga cikin mushrikai, ya zo Madina, Annabi zai maida musu shi. Shi kuma wanda duk ya gudo daga cikin musulmi ya koma cikin mushrikai, ba za su dawo da shi ba. To ana cikin wannan dan tazaran ne, dan wannan lokacin sulhu ne, shi Abu Basir ya gudo daga Makka ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zai karbe shi ba saboda wancan sulhu da suka yi. To shi ne ya koma ya tsare hanya, shi bai koma can cikin mushrikai ba. Sannan kuma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba shi damar zama cikin musulmi ba saboda wancan alkawari da yake tsakaninsa da mutanen Makka. Shi ne ya koma yake tsare hanya. Idan larabawan mushrikai larabawan Makka suka taho da fataucinsu, sai ya tare su da shi da jama'ar da suke tare da shi, dan duk waɗanda suka gudo sai suka yi sansani inda yake. To sai suka zama sun haɗa wata ƙungiya, duk wanda ya taho da kayan fatauci sai su tare shi, su ƙwace kayan, wasu su kashe, wasu su sha da kyar. To har ta kai dai su kansu Quraisha suna roƙo Annabi dan Allah ya karɓi mutumin nan su huta. To shi ne lokacin da Annabi ya samu labarin abin da yake, shi ne yake cewa waila ummihi musa'ira harbin law kana lahu ahad. To kalmar wail a cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ba tana nufin yi masa mummunar addu'a bane, tana nufin nuna mamakin irin yadda yake tunkari irin wani hadari shi kadai. To nan da yace wailakum, idan tana nufin tsananin azaba ko addu'a da tsananin azaba gare su. A can baya Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa alaihi salam da ya gaya musu magana mai laushi, qul lahu qawlan layyinan. To baya daga cikin magana mai laushi idan aka ce an kira wa mutum azaba, ce azaba ta tabbata ga mutum, zai zama babu lausasawa. To me yasa anan ya zama da babu lausasawar? Irin rashin lausasawar anan ta biyo bayan ganin cewa kafircin fir'aunan ya kai inda ya kai, ya kai inda na ha, har ya zanto abinda yake gaya masa ɗin, wato lausasawar da yake masa ba ta da amfani. Idan muka duba inda Annabi Musa alayhi salam yake gaya wa fir'aun, yake cewa inni la azunnuka ya fir'aun masbura, inni la azunnuka ya fir'aun masbura, lallai ina tsammanin kai halakakke ne fir'auna. Wannan babu tausasawa nan. To anan tura ta zo bango, saboda kalmar tausasawa ɗin ba ta yi amfani ba. To shi yasa anan kamar yadda Allah subhanahu wataala yake umartar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya afuwa, ya kauda kai, ya yafe, ya yi haƙuri. Amma da ƙura ta kai tura, tura ta kai tura, sai Allah subhanahu wataala ya yi wa musulmi Annabi da musulmi gaba ɗaya izini cewa su tashi su kare kansu. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kaga waccan maganar ta si afuwa si afuwa ta zan ba ta yi amfani ba, to su tashi su kare kansu, kar su zauna bayan an hana su zama a ƙasar su, sun gudo sun dawo Madina, kuma a biyo su nan ma, ce za a yi ta kisan su, kuma ce za a raba su da nan garin ma. To kar su ce kuma za su zauna su riƙe hannun su tashi su tsare kansu. Sannan yana yiwuwa ganin yadda waɗannan matsafa suka zo da shiri na za su yi ƙoƙarin su yaudari jama'a. Su sun san abin da suke ɗauke da shi ƙarya ne, duk abin da suke tsoron shi sun san ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Sun san dabarun da suke yi su sihirce idanuwan mutane har su nuna musu ƙarya ɗauka gaskiya ce. Saboda wannan abin da suka zo da shi, kuma so suke yi amfani da shi wajen su tabbatar da allantakar fir'auna, da tabbatar da allantakar fir'auna, sannan kuma a ƙaryata mu'jizar Annabi Musa. Saboda abin da suka zo da shi ba ƙarami ba ne, laifi ne babba wanda za ta sa Annabi Musa alaihi salam ya kausasa musu magana. Suna har rantsuwa suke yi da izzar fir'auna, bi izzati fir'auna inna la nahnu al-ghalibun, mun rantse da girman fir'auna sai mun yi nasara. To wannan sai ya ga cewa wajibi ne ya amfani da kausar murya wajen ya ga ya shawo kansu, ya nuna musu cewa abinda suke tsoro, suke kokarin yi ba kankani bane, su ji tsoron Allah su fasa. Ce la taftaru ala Allahi kadhiban, kada ku yi wa Allah ƙarya.
aka hada kalma al-iftira. Al-iftira tana nufin kirkirar ƙarya, ce al-iftira ana nufin kirkirar ƙarya, sannan al-kadhib din ita ma ƙarya ce. Sai aka hada su don a ƙarfafa maganar, kar ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. Kaga yaftaruna sai aka ce kuma al-kadhib. Abinda anan Annabi Musa alayhi salam yake nufi da kirkirar ƙarya shine kamar abinda muka ambata na su zo da dabu da rufa ido ga mutane, wanda Allah ce saharu a'yunan nas wastarhabuhu waja'u bisayrin azim. Zo da abinda zai tsoratar da mutane, ya firgitar da su, ya yi musu rufa ido. To kaga wannan ƙarya ce. Zo da abinda suka san ba hakika ne shi ba, amma sun sihirce idanuwan mutane ba sa ganin gaskiyar abinda yake faruwa. To kaga wannan ƙarya ce. Kuma abinda suke so su tabbatar da wannan ƙaryar shine su tabbatar da uluhiyya ga Fir'auna da gumakansu, tabbatar da cewa Fir'auna Allah ne, Ubangiji ne, kuma kamar yadda ya yi da'awa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kuma su tabbatar da cewa Annabi Musa ƙarya yake, ba annabin Allah bane, ba aiko shi aka yi ba, ya zo ne kawai don yayi dabarar da zai kwace mulki daga hannun Fir'auna ya zama sheke da mulkin Masar. To kaga wannan ba karamar ƙarya bace suke so su yi, ko su jingina ta da Allah. To shine Annabi Musa alayhi salam ya gaya musu cewa yin haka yana da hadari gare su, domin kuwa mai fayushita ku bi azab, kun kai wa Allah ƙarya, Allah zai hallaka ku da wata azaba. Bi azabin aka yi na kira don a nuna girman azabar da Allah zai iya musu, ba ƙaƙarwa bace, zai hallaka ku. Ya halaka ku halakar wadda ba za a taɓa wato ko ƙuraku ba za a sake gani ba. Domin kalmar sahd tana nufin al-istisal, a tumɓuke abu gaba ɗaya, a cire shi ta yadda ko burbushinsa ba za a sake gani ba. Yana gaya musu cewa idan kuka ce za ku doge a kan wannan mummunan shiri da kuka zo da shi, za a waye gari ba ku ba ɗuriyarku, gaba ɗaya Allah zai hallaka ku, labarin kuma zai ɓace. Wannan kalmar fayushitakum haka take a qira'ar Hafs an Asim da Hamza da Kisa'i da Khalaf da wasu daga cikin makaranta. Fayushitakum daga kalmar ashata, ashata lugha ce ta mutanen Najd da Banu Tamim. A qira'ar Jumhur fayushitakum bi fathil ya'i wa ta, fayushitakum bi azabin, ya zama mudari'in sahata ne, sahata idan aka tumɓuke abu ya zama na gaba ɗaya an cire shi daga inda yake. Wannan ita ce lugha ta Ahlul Hijaz, mutanen Hijaz, Makka da Madina da garuruwan da kewaye da su, dukkan su harsuna ne wanda suke lugha ce take fasiha, kuma Qur'ani ya zo da wannan. Allah ya ce wa qad khaba man iftara, wannan kamar wata dunƙulalliyar ƙa'ida ce da ba wai za ta tsaya a kansu kaɗai ba, ta daɗe. Haka Ubangiji subhanahu wataala yake mu'amalar duk mutumin da yake masa ƙarya, ce wa qad khaba man iftara, haƙiƙa wanda ya ƙirƙiri ƙarya yi wa Allah ya taɓe, wato ƙarshen shi shine taɓewa da lalacewa. Wannan ƙa'ida ce da kuma za ta yi aiki a kan ku, domin tun kafuwar duniya haka wannan ƙa'ida ta yi ta aiki. A baya can akwai waɗanda suka yi wa Allah ƙarya, suka ƙaryata a gaskiyar da Allah ya aiko annabawansa da ita, kuma ƙarshen su bai kyau ba. Allah ya hallaka su, ya tumɓuke su. Yau ba a ganin ko alamunsu, hal tara lahum min baqiya, yau ba a ganin burbushinsu ko ɗaya. To wannan ƙa'ida ce da da can ta yi aiki, kuma za ta yi aiki a kan ku, ba ku janye wannan mugun nufin naku ba, kuma za ta ci gaba da aiki har nan gaba. Saboda haka wannan ba karamar wato ba karamar wa'azi bane Annabi Musa alayhi salam ya yi musu. Wannan wato gaba ta wa qad khaba man iftara ba karamin gargadi bane ga wanda duk zai kirkira ƙarya ya jingina wa Allah. Kirkirar ƙarya a jingina wa Allah ba karamin laifi bane. Abinda Allah bai faɗa ba a ce ya faɗa, abinda Allah bai yi umarni da shi ba a ce ya yi umarni da shi, a haramta abinda Allah bai haramta ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib,
da ladina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Abinda ba haram ba a ce haram, ko abinda yake haramun a ce halal, wannan yiwa Allah subhanahu wataala ƙarya ne, ko kuma ƙaryata abinda Allah subhanahu wataala ya aiko annabawansa da shi, ƙaryata sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama da jifan masu bin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama, da cewa maƙaryata ne miyagu ne waɗanda suke ƙoƙarin kawo rabuwa a cikin jama'a ko wani abu mai kama da wannan. Wannan duka yana daga cikin yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya. To yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya babban laifi ne mai tsananin hatsari ƙwarai da gaske. Shi yasa duk wanda zai wato gabaci maganar Allah subhanahu wa ta'ala da ta manzansa, ce zai yi wa mutane bayanin abin da suka ƙunsa, to ya sani yana wakiltar Allah subhanahu wata'ala ne cikin wannan bayanin nasa. Idan ya zaki ya rika shigo da wasu abubuwan da shi kadai yake kirkirar su, ba shi da wani dalili da zai iya fakewa da shi, ba a kan hatsari ba kankani ba. Shi yasa za mu ga magabata har horo suke ji a tambaye su wata aya ta Alkur'ani a ce su fassara, hankalinsu yakan tashi ce ba za su yi ba, gudun kar su je su fassara ta ba haka Allah ke nufi, ya zama da sun yi wa Allah ƙarya. Allah kuma ya ce wa qad khaba man iftara. Wannan kusan yanzu an daina jin tsoron wannan, kowa da kowa sai ka ji yana jan aya, da wanda ya dace ya ja ya fassara, da wanda bai dace ba, wani ma ba hanyarsa hanyar neman ilimi ba ce gaba da wasanni ma zana wasu wasan kwaikwayo ko abin nan, a ce wai an fito da wani wai shi malami ne, ya rika karanto Alkur'ani yana gaggatsa shi yadda ransa yake so, tun daga wajen karatun ya fara yi wa Allah ƙarya. Domin duk sanda ka karanta ayoyin ganin damar ka ba yadda suke ba, kuma ka ce haka Allah ya ce, ƙarya kai masa, domin shi ba haka ya ce ba. Sannan a zo wajen fassarawa, nan ma mutum ya fassara ta yadda ransa yake so, ko yadda zuciyarsa ta riya masa, ko yadda aka gaya masa ya faɗa, shi kuma ya zo yana faɗa. To babu shakka wannan magana ta Ubangiji, wa qad khaba man iftara, tana kansa. Saboda haka muna buƙatar taka tsantsan ƙwarai da gaske, musamman fassara Alkur'ani mai girma, musamman fassara Alkur'ani mai girma, domin maganar Allah ce kake cewa ga abin da ya ce ga abin da bai ce ba. Shi yasa idan za ka yi tafsiri kuma kana ƙoƙarin ka ga ka samu kubuta, to yi ƙoƙari ka bibiyi tafsirin magabata tukunna, waɗanda suka fi ka sanin komai dangane da Alkur'ani, tun daga kansa habban annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga gabansu aka saukar da Alkur'anin, su suka ga fassarar Alkur'ani daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ko suka jita ko suka ganta a aikace, zuwa tabi'ai waɗanda suka karanta, waɗanda sahabbai suka karantar da su, zuwa manya-manyan malaman shari'a waɗanda duniya ta ba da shaidar cewa masana ne, sun san abin da suke. Allah ya musu taufiki a cikin rayuwarsu, ya sanya musu lisana silkin aliya, ya zamana har gobe ana kiran sunansu, ana ambatansu da alkhairi, ana musu kyakkyawar addu'a. Waɗannan dukkaninsu sun bar abubuwa masu ɗimbin yawa dangane da fassarar Alkur'ani. Babu wata aya ko wata kalma a cikin Alkur'ani wanda ba su ce wani abu a kanta ba. To yi ƙoƙari ka koma ka ga me suka faɗa, kakka tsallake fahimtarsu zuwa ga wata fahimta daban. In kai haka sai ka faɗa cikin abinda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a nan, wa qad khaba man iftara. Wani abin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a riƙa tuna wa mutane shi, domin kankan ba da garaje, saboda galibi yadda muka kula an fi wa Alkur'ani irin wannan hawan ƙawara. Da wahala ka ga wani ya ɗauko muwadda ko ya ɗauko mukhtasar, kawai ya je ya baje ya ce zai karantar, amma Alkur'ani mai sauƙi ne,
yanzu nan ya ce zai tafsiri musamman irin wannan watan ya kama to da mai tafsirin na gaske da kowa ma mai tafsiri ne kawai to gaskiya akwai hadarin gaske a cikin wannan shi yasa ya ce qad khaba man iftara wanda ya kirkiri ƙarya jinginawa Allah ya tabe wanda ita ce kalmar da annabi Musa alaihi salam ya gaya musu anan ayoyin da za su zo gaba za su nuna mana tasirin ka faɗi gaskiya koya take a cikin mutane ƴan wannan maganar da annabi Musa alaihi salam ya faɗa musu ala waylakum la taftaru ala allahi kadhiban fa yusheetakum bi'azabin wa qad khaba man iftara iya wannan amma sai da ta girgiza waɗannan mutane duk suka rikice suka hargitse suka shiga ta tunanin ya za su bullo abin ta musu tasiri haina ta musu tasiri to haka kalmar gaskiya take da tasiri ga yadda aka yi ta domin tana fitowa ne daga zuci tana fitowa ne da ikhlasi don haka za ta shiga kulluwa ne za ta ratsa wanda ya saurare ta ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba amma sai ta yi masa tasiri wannan magana ta annabi Musa alaihi salam ta yi musu tasiri matuƙa da gaske wanda suka buƙaci lalle-lalle sai sun tashi sun ƙara shiri kuma sun ƙara wato ƙarfafar junansu da ainihin ƙarfafar gwiwar junansu in ba haka ba watakila wasu daga wannan magana su ce sun janye shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fatanaza'u amrahum bainahum wa asaru najwa fatanaza'u amrahum bainahum sai suka shiga tattauna al'amarin su tsakanin su wa asarru najwa suka kuma gana a asirce qalu suka ce in hazani la sahirani waɗannan mutanen biyu Musa da Haruna ba wasu bane lalle matsafa ne biyu yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima suna so ne su fitar da ku daga ƙasar ku da tsafin su wa yadhhaba bi tariqatikum almuthla su tafiyar da kikkiawar hanyar ku ta rayuwa fa ajmi'u kaidakum don haka ku hada makircin ku da kyau thumma atu saffa sannan ku zo sahu sahu wa qad aflaha alyawma man ista'la dukkan wani wanda yayi rinjaye a yau kam shine ya rabauta wannan yana nuna mana yadda maganar annabi Musa alaihi salam ta ratsa su kuma yana nuna mana yadda suka gigice yadda suka fara tafka muhawara daga jin maganarsa tanaza'u amrahum suka shiga tattafka muhawara tsakaninsu fa asarru najwa suka shiga ganawa a asirce kada ma a san abin da yake wakana ko fir'auna ya gane cewa sun fara karaya ko mutanen gari su fara gane cewa sun fara karaya don haka suka ga kamata su boye abin a asirce a junansu su tattauna su ga yaya za su fita da wata mafita don haka suka fita da abubuwa guda uku sannan kuma suka sa wasu tsare-tsare guda uku waɗanda da su ne za su fuskanci annabi Musa alaihi salam a bainar jama'a duba da yadda lokaci ya matso ba zai yi wa mu shiga cikin batun abinda waɗannan mutane ko matsafa suka shiga tattaunawa sai ga karatunmu na gobe in sha Allah abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada da kuskure Ubangiji ya yafe mana sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.